وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن sai aljanna su ce mun gode ma Allah da ya tafiye muna da damuwa. Duk lokacin da mutum bai shiga aljanna ba a rasa wata damuwa karama ko babba tare da shi. Kowa yana da damuwa karama ko babba. Sai an zo hilin tashin alƙiyama sai damuwar ta koma babba sosai. Lokacin da mutum yake ganin wuta gaba gare ya ga wuta dama ne, wuta hagu ne, wuta baya gare shi, gaba gare shi da shi sai Allah yana mai tambaya. Lokacin da yake ganin sirati yanzu sai ya tsallaka shi. Lokacin da yake ganin wuta sai ya bi ta saman wuta. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To mutum na cikin babbar damuwa. To amma idan ya shiga aljanna sai su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, sai su ce alhamdulillah mun gode ma Allah da ya tafiye muna da damuwa. A duniya mun shigo ƙananan damuwa, yanzu da aka tashi yawmul fazil akbar, da aka babbar firgita muna cikin babbar damuwa ta ba musamman koman mu ba, aljanna ce ko wuta. Ta gaba gare mu aka ce ma annabi Adamu ya fidda ƴan wuta cikin zuri'a ta, ya tambayi Allah nawa zai fi suwa, aka ce mai duk cikin 1000 ya fidda 999. Kaga duk wannan lokacin mutum zai firgita, annabi ya ce lokacin jariri sai furfura ta fito mai saboda firgita da tashin hankali. So duk wannan damuwar tashin kiyama ta abubuwan da za su aukuwa sun tafi, sai su ce mun gode ma Allah da ya tafi muna da damuwa. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika ubangijinmu mai